Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A wannan bidiyon ina so na yi bayani ne akan kalmomin da ake yawan amfani da shi wurin China importation. Kafin mutum ya ma fara koyon takamaimai yacce ake importation ɗin, yana da kyau mutum ya san waɗannan kalmomi. To amma wai shin menene shi kanshi China importation ɗin? Shi China importation yana nufin hanyoyi da mutum zai bi ya shigo da wasu kayayyaki daga China da manufar yin sana'a ko kuma domin amfanin kai. Saboda gaskiya kaya a China yana da matukar arha. Shi yasa a koda yaushe nake karfafa wa mutane gwiwa su koya saboda yana da daɗi kuma yana da amfani da yawa. So idan kun koyi yadda za ku na shigo da kaya daga China, shi ma wani hanya ne na samun kuɗi, kuma yana da kyau ko da mutum ba zai shigo da kaya da kanshi ba, idan mutum ya koyi wannan ilimi zai iya taimakawa wasu masu kuɗin su shigo da kayansu daga China. Shi ma wata ƙofar ce ta samun kuɗi. To me ya kamata ma mutum ya sani kafin ya fara shigo da kaya daga China? Kalmomin da ake yawan amfani da su wanda za ku ji ana yawan faɗa. Na farko akwai MOQ. Idan kuka fara shigo da kaya daga China, ko kuma kuna group ɗin masu taya mutane shigo da kaya daga China, za ku na yawan jin suna maganar MOQ. Shi MOQ yana nufin adadin kaya da za ku iya siya daga shago. Idan kayan shagon an ce daga ƙwaya 2 za ku iya siya, to shine MOQ ɗin. Yana nufin kenan ba za ku iya siyan ƙasa da ƙwaya 2 nan ba. Idan kuma suka ce daga ƙwaya 500 za ku iya siya daga shagon, to shine MOQ ɗinsu. Yana nufin ba za ku iya siyan ƙasa da 500 ba. To idan MOQ ɗinsu 3 ne, to yana nufin cewa daga 3 nan zuwa sama za ku iya siyan abin da ya fi 3. To shine MOQ. To akwai wani kalma kuma da za ku na yawan ji, local delivery. China tana da girman gaske. Shi local delivery yana nufin bayan kun siya kayan daga shagon, akwai wani kuɗi da za ku biya su domin a kai muku wannan kayan adireshin waɗanda za su kawo muku kayan Najeriya. Kamar na siya kaya ne daga Lagos ne, ina so a kawo min kaya na Abuja ko Kano. Ai zan biya su kuɗin mota wanda za a yi amfani da shi a kawo min kaya. To haka yake a China ma. Yawanci suna haɗa tare da kuɗin kaya ka biya gaba ɗaya, amma dai idan kun ji an ce muku local delivery ko China freight, abin da yake nufi kenan kuɗi ne da za ka bayar da za a kai maka kayanka daga shago zuwa adireshin waɗanda za su taimaka su kawo maka kayanka ƙasarka Najeriya ko Ghana, kowace ƙasa kake. Za ku na yawan ganin yuan ko renminbi ko RMB. Shi ne kuɗin da 'yan China suke amfani da shi wajen cinikayya, kamar yadda mu a Najeriya muke amfani da Naira, 'yan Ghana kuma suna amfani da cedis haka. To shi farashin wannan RMB ɗin yana canjawa, kamar yadda dala take hawa yau gobe ta sauka, shi ma farashinsa yana canjawa, yau ya hau gobe ya sauka. Saboda haka za ku iya ba wa 'yan canji ku biya su da Naira ko cedis, kowane irin kuɗi garinku ke amfani da shi, sai ku ba su wannan kuɗin, su kuma sai su tura muku RMB. Kamar yadda idan zan je wani ƙasa zan biya kuɗi a canja min kuɗi na zuwa kuɗin wannan ƙasar. Sannan akwai kalma da ake cewa shipping agent. Idan kuka siya kaya daga China, ba wai shagon za su turo muku kayanku zuwa ƙasar da kuke kai tsaye ba ne. A'a, ana amfani da shipping agents. Su suna da kamfani a China, suna da kamfani a Najeriya ko ƙasar da kuke. Su za su karɓi kayan da kuka siya, sannan su sako muku shi a jirgin sama ko na ruwa zuwa ƙasar da kuke. Idan ya zo ofishinsu, sai su yi muku saƙon karta kwana ku zo ku karɓi kayanku. Saboda haka su za ku yi rajista da su, sai su ba ku adireshi da za ku ringa bayarwa idan kuka siya kaya daga 'yan China. Idan kayan ya zo, sai a tura muku saƙonku zuwa ƙasar da kuke. Idan kuka ji an ce way bill fee, shi kamar idan kayanku ya zo Lagos ko Kano amma ba a garin kuke ba.
Shi waybill fee ɗin shine kuɗin da za ku biya a ƙaraso muku da kayan garin da kuke, kamar a kai tasha zuwa tashar garin da kuke. Sai kuma landing cost. Idan kuka ji an ce landing cost, to yana nufin kuɗin kawo kayan ba tare da riba a kai ba. Za ku ga yawanci 'yan pre-order idan suka sa kaya sai ku gan shi da arha, amma kuma biyan kuɗin kawowan wato shipping sai ya zama wata matsalar daban, ko ya ninka kuɗin shi kanshi kayan ninkin ba ninki. Saboda haka shi landing cost shine idan kuka zauna kuka yi lissafi duka nawa mutum zai kashe kawo kayan nan ƙasar da yake. Ya haɗa da kuɗin kayan kanshi, kuɗin local delivery da na muku bayani wato kuɗin da za a kai kayan daga shago zuwa adireshin da wa'inda za su kawo muku kayan Najeriya ko ƙasar da kuke suke, da kuɗin zuwa karɓo kayan, da shi kuma wannan waybill fee da na yi muku bayani. Duka dai duk wani kuɗi da mutum zai kashe akan wannan kayan daga wannan China zuwa har kayan ya zo hannun mutum. Saboda haka wannan yana taimakawa wurin sanin ko ya fi arha kawo kayan daga China ko kuma mutum kawai ya siya daga manyan diloli a Najeriya. Akwai abin da ake cewa shi kuma sourcing. Shi kalmar sourcing yana nufin dubawa ko neman kayan da kuke so ku siya ta hanyar rubutawa ko ɗora hoton a manhajar wato app ɗin China da ake amfani da shi wurin cinikayya. Banda shipping agent, ma'ana masu kawo muku kayan daga China zuwa ƙasar da kuke ta hanyar jirgin sama ko ta ruwa, akwai waɗanda ake cewa procurement agent. Su kuma aikin su taya ku siyan kayan da kuke so, su biya muku kayan sannan su kawo muku kayan ƙasar ku. Akwai abin da ake cewa payment methods. Shi hanyoyi ne da za ku bi ku biya kaya idan kun siya daga 'yan China. Ana iya amfani da procurement agent su biya muku, su siyo muku kayan su turo muku ƙasar ku, ko kuma ku biya su ta RMB exchangers, ma'ana 'yan canjin kuɗi zuwa kuɗin China, su taya ku biyan kaya idan kun gama ciniki da mai kayan, ko ta wani manhaja da ake kira Alipay. Duk zan koya muku idan Allah ya yarda. Akwai kuma abu na ƙarshe da nake son na yi magana a kai wanda ake kira demurrage. Idan kuka ji kalmar demurrage, shi kuɗi ne da za ku fara biya idan kayanku ya zo ofishinsu, aka tura muku saƙon karta kwana ku zo ku karɓi kayanku kuma ba ku karɓi kayanku ba, zuwa kamar sati 1 ko 2, to za ku fara biyan kuɗin zaman kayanku a kamfaninsu, kullum har tsawon lokacin da za ku karɓi kayanku. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina ga waɗannan su ne muhimmin kalmomi masu amfani da ya kamata a ce duk wanda zai fara China importation, wato shigo da kaya kowane iri daga ƙasar Sin wato China, ya sani. Idan kuna da tambayoyi ku rubuta mana shi a comment box, za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ansa tambayoyinku daidai gwargwado. Kar ku manta ku danna mana like da subscribe. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.